Baby. Ya kike? Lafiya. Kina da kyau. Na gode. Kina so na? Ina son ka. Dan Allah? To ni ma I love you. Kin ji na iya turanci ko? Ai na boko. Oh, no. Jaka ce? Akwai kuɗi? Kai? Ba ki da kuɗi? Dan Allah ki ban 500. What? Me za ka yi da shi? Wallahi kuɗin mota zan yi in koma ƙauye. Yan gidanku ba? Yan gidanmu sun mun baki. Kamayya? An ce mun na je na gani. To wai da kaɗan suka ma tun da baki suka ma ba jiki suka ma ba. Kai ko ba kya so na ne? Kamayya ba na son ka. Wannan menene? Ban sani ba ni ma. Dan ɗa ne? Ikon Allah. Ki kika haife shi? Oh, no. Astagfirullah. Wannan taɓa. Kamayya? Ya ƙuri. No. Ya farinki ne? Bilitin ne. Oh, no.